To, jama'a yau da gahi ya zo. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna fa? Sunana Aminu Esboro. Sai na kamar kai duniya ba dame ka ba. Ita rayuwar duniyar nan ba ɗorarriya ba ce ba. Amma a gurin mata. In mace ce ke zaki aure. Waɗanda ba sa auren ba. In babu aure akwai mutuwa. To ai ba kowa san haka ba. In ba mutuwa akwai tsufa. To wanne kira zaka ga mu 'yan TikTok? A ji tsoron Allah a wannan manhaja da ake kai ta TikTok. Sannan ko ba? Sannan mu mai da hankali gunyin abubuwan da suka zama mai amfani. To kai ka ji ya dan kwambo. Ni mai zan ce. Ka ce wani abu mana. Sai ma ka san kusan da ake islamiyya an bai cika shiga aji ba. To me kai? Daga kaɗan kalangu sai ka cakaura. Oh, Zuli kin ji? Amma da mu ne da yanzu an kalle mu an ce mana ɗan bariki. Kai ni fa Esboro kana burge ni. Kai da kake da hankali ke. Saboda kowa naka ne. Tabbas da gaske ne. Kai ni fa na ɗauki abin da ka ce. Wallahi tallahi mu ɗauke ta. Ai ba sai ka rantse ba. Wannan ya nuna ku 'yan TikTok manyan mutane ne. To saboda me kace hakan? Manyan mutane na tare da ku. To ta ya za a yi na gane hakan? Yanayin yadda kake ba da content ɗinka, yanayin abin da manyan nan za su ɗauke ka kenan. Gashi kun sa talan kowa burin shi samu shiga, me zaka iya cewa game da haka? Da waɗanda Allah bai sa sun sami a shiga bai kuma suka yi wannan abu. Haka ne, ci gaba. Duk wani contesting dole akwai wanda ya faɗi. Muna jin ka. Mu sa a ranmu cewa mallam yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai same mu